Soyayyar Rakiya da Bireka, ni ga ne ba jiyau ba, domin har zuwa gidansu take tana taya mahaifiyarsa aikace-aikace domin kamun kafa, cewar Mu'az Suleiman Sa'id. Ya ce da fara dai ban so na saka bakina akan maganar nan ba kwata-kwata, saboda a wajena ba kowane batu bane yake buƙatar tankawa. To amma abubuwa biyu sun ja hankali na kwarai da gaske. Abu na farko shine tausayi da Rakiya ta bani, ta kuma ba wa mutane da yawa bayan kallon hirarsu da Hadiza Gabon. Sai abu na biyu, yadda wasu mutane ke alakanta cewa wannan masoyin ba wani bane illa Hamisu Bireka. Ya ce a ƙarƙashin wannan gaba ta biyu, ina da abubuwan faɗa dozin guda kamar haka. Abu na farko, ban yi wannan rubutun don aibata wani ko ba wani kariya a cikin su biyun ba, illa dai kawai na ɗan san wani abu dangane da alaƙar su biyun. Abu na biyu, Hamisu Bireka makwabcinmu ne a unguwar Ɗorayi, domin gida ɗaya ne tsakaninmu da gidansu. Don haka tamkar ƙani yake a wajena tun bai kai shekara 5 a duniya ba. Bayan kasancewarsa makwabcinmu kuma tamkar ƙani, Hamisu Bireka ɗalibina ne da tsawon shekaru kafin ya nisa a harkar waƙa. Domin ko da ya fara harkar waƙa yana ɗaukar karatu a wajena. Abu na uku, ban san abin da ya fara haɗa Hamisu da Rakiya ba, amma dai na tabbatar cewa Rakiya ta yi wa ko tana yi wa Hamisu so marasa misaltuwa, domin kuwa takan zo gidansu ta wuni tare da mahaifiyarsa su yi ta hira ta taya ta aiki, kuma ta raka kanwarsa Khadija duk inda aka aike ta, kanti siyo kayan miya da sauransu, duk da kasancewarta a matsayinta na tauraruwar fim ko na ce celebrity. Abu na hudu, ba sau ɗaya ba kuma ba sau biyu ba, duk lokacin da na shiga gidan su Hamisu na same ta ko suka fito da Khadija ko da shi Hamisun, in har Hamisu zai gaishe ni to sai ta risina take gaishe ni, saboda duk wanda ta fahimci yana da wata kima ko influence akan Hamisu takan girmama shi. Na biyar, ba wai ni kaɗai ba, duk waɗanda suke rukunin gidajenmu sun saba ganin ta, domin a wancan lokacin ranaku ɗaya ne ba ta gidan su Bireka, ko da baya gari kuwa. Na shida, abin tambayar anan shine Hamisu Bireka ya taɓa soyayya da Rakiya? Na bakwai, ba zan iya amsa tambayar kai tsaye ba, amma tun a wancan lokacin abin da mafi yawan muka fahimta shine Rakiya ce take neman soyayyar Hamisu Bireka, kuma ina da dalili. Na takwas, na taɓa tattaunawa da shi akan alaƙar shi da Rakiya, musamman akan zuwan da take yi gidansu na rashin dacewar hakan. A lokacin ya bani amsar cewa tana son shi ne, shi kuma gaskiya bai aminta ba. Takan zo gidan har ta tafi ba su haɗu ba, domin ita tana zuwa ne wajen mahaifiyarsa ne da niyyar kamun kafa. Don haka ba yadda zan iya hana ta zuwa, saboda ya faɗa mata bata ji ba. Na tara, kamar yadda na ji daga bakin wasu abokansa, cewar akwai waƙoƙin da suka yi tare da Hamisu wanda ita ta ɗauki nauyinsu, ta biya shi kuma ta roƙe shi suka yi bidiyon waƙoƙin tare. Abu na goma, a duk lokacin da waɗannan abubuwan suke faruwa, Hamisu bai yi shura an san shi a ko'ina ba kamar yanzu. Don haka in dai ya tabbata shi ne wanda Rakiya ta bada labari, to tabbas ba ɗaukaka ba ce ta raba su. Tun farko ta gino soyayyar ta ne akan tubalin toka ko kuma son maso wani. Abu na 11, na iya tunawa a cikin hirarta inda ta ce ya yi min duk wani abu da ya kamata na rabu da shi, na mamanta da shi a rayuwata, amma ban rabu da shi ba. Idan har ta tabbata Bireka take nufi, to tabbas ni kaina na ga dagiyarta, irin yadda tun yana kula ta har ya zama yana sha mata ƙanshi. Abu na 12, a takaice ba ina ganin laifin Rakiya ba ne, domin sha'anin su ya fi haka. Haka kuma ba ina kare Hamisu ba ne, amma ni ga ne cewa tun a baya Hamisu Bireka ba a san shi ba sosai, ya nuna rashin karɓar soyayyar Rakiya. Don haka rabuwarsu ba ta da alaƙa da matsayin da ya samu a rayuwa. A ƙarshe, ina ƙara tausaya mata matuƙar gaske, ina kuma yi wa dukkan masoya fatan Allah ya haɗa su da masoyansu na gaske. Allah ya samu dace.
ku danna mana subscribe, kada dai ku manta. Mun gode, kuna tare da tashar Rariya.